ba na iya cewa ba. Da akwai wani gunsasshen labari a tsakanin batar wannan iPad din taki. Shin gane wannan mutumin? Shi ne mutumin da ya dinga bibiya ta akwai da shi na sakurawa rayuwata. Yaushe ne cike masa ganin karshe? Ba zan iya tunawa lokacin da na fara ganin sa ba. Bari in tuna sanin na daina ganin sa. Kai zaka iya tuna yaushe ne ka ganta karshe? A lokacin da take yi wa Rahim hoto a iPad ɗinta wata rana. Me kace? Abin da kake so shine Rahim din da bai faɗa mata sunansa ba. Shine ta yi masa hoto da kanta. Ware ma koyan labai, ita kila ba za ta iya tunawa ba, amma kuma ni ban manta ba. Yau baka ci ba? Eh? Minti ɗaya. Me kuma ke yi, madam? Babu komai, suka yi tafiya. Tere! Wai me yasa kika ce na yi masa hoto? Saboda mu ɗora a Facebook ne mana, domin kina kallon fuska wannan zai samu mabiya. Wannan hoton da kuke gani ga baki ɗayan ku shine wanda Satiya ta ɗauka a wannan ranar. Amma ka tabbatar da cewa yarinya ta ce ta ɗauki hoton. Ka duba kalar rigar da take a jikin Rahim. Hey man, maza ka jawo min kalar rigar su gani. Gilashin Rahim shine wanda ya nuna mana asalin fuskar Satiya. Kaga kenan wannan shine babbar alamar da ya janye Satiya ta shiga cikin wannan kitsin ita ma. Maza ba ni wannan iPad din. Satiya, wannan ita ce iPad din da kika rasa ko? Ita ce? Kwarai. Na ƙara samun ta ne a lokacin da nake duba kayan David. Ki bani ansa Satiya. Menene abin da ya sanya kike zuwa neman David ko da yaushe? Wace alaka ce take a tsakaninki da shi? Kuma ta yaya ya mutu? Wane ne wanda ya sheke shi? Tambayar ki fa nake. Ya Allah. Shashashan banza kawai. Na faɗo ne da kan jirgi shi ya sanya na mutu. Shi ma yana abin da ya faru da shi kenan ya faɗo ya sheka. Ni ma ya kamata in san wane ne wanda ya sheke ni. Saboda kai ya faɗa min da ya faɗo ya sheke. Wannan fa shine halin da mata take a ciki. Shine wanda ya shiga jikinta ya hana ta komai da take gudanarwa a rayuwa. A yanzu haka bana da kokarin da ya wuce na ga na cire ruhin Rahim ya bar jikinta. Ko ta wani hali, Rahim ya ce ba zai fita ba har sai mashakin ya bayyana. Ni ina da tabbaci akan cewar wani mutum ne ya sheke Rahim. Daga nan zuwa lokacin da zan gano gaskiya, ya yi alkawari ba zai taɓa barin ruhin matata ya zauna lafiya ba. Wane ne wanda ya sheke ni? Ina da buƙatar sani yanzu nan wane ne? Ta bai da ni ba idan na binciko wanda ya shiga na nuna masa.